Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna karayar arziki. Na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga Manha Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mamar mamacin ce ƙarshen fitowa tana ta rabzar kuka da faɗin Allah ya isa tsakaninmu da ke Zainab, kin cuce mu. Kin kashe mana ɗa, Zayyan, Allah ya gafarta maka. Gaban Asma'u ne ya faɗi don jin an ambaci sunan Zayyan, kaɗan ta matsa kusa da gadon da aka turo gawar Zayyan. Za a saka a mota. Idanu ta zaro sosai waje don ganin Zayyan ɗinta cikin rawar murya ta ce, ya Faruk, wallahi Zayyan ne, Allah sarki Zayyan. Allah ya gafarta maka. Cak maman Zayyan ta tsaya da kukan da take ya kama sauran 'yan uwan Zayyan. Duk hankalinsu na kan Asma'u da ya Umar da ke ta lallashinta. Maman Zayyan ta matso kusa da su tana faɗin, yarinya, ina kika san Zayyan ɗina? Cikin kuka Asma'u ta musu bayani dangantakarta da Zayyan a baya. Rungume ta maman Zayyan tai tana kuka da ba mu Asma'u haƙuri ta ɗora da faɗin, ai tsinanniyar yarinyar nan da ya aura dalilin kwaɗayinsa ita ta manna masa cutar ƙanjamau. Bai farga ba sai da ta gama yi masa illa watan mu biyu kenan a asibitin nan. Muna jiya sai yau Allah ya karɓi kayansa. Zayyan ya yi asarar kamilar mace irin ki Asma'u. Na daɗe ina baƙin ciki rashin aurenki da Zayyan bai yi ba. Duk da ban san ki ba, amma babu yanda zan yi tunda mahaifinsa ya goya masa baya akan auren Zainab saboda kwaɗayin abin duniya. Ita 'yar mai kuɗi ce, to dama an ce ƙuda wajen kwaɗayi yake mutuwa. Na ga zahiri a kan Zayyan kuwa, ta kuma rushewa da kuka. Da ƙyar siya Umar suka lallaɓa ta shiga mota don tuni an saka gawar Zayyan. Haka suka tafi suka bar Asma'u na kuka ita da mama. Da ƙyar ya Umar ya lallace ta a cikin mota, to Allah ya ji ƙanka Zayyan. Labuna kam, abubuwa sun rikice mata, ita da Hafiz kullum faɗa har da dambe. Ya fi ta ƙarfi, haka zai kama ta ya jibga ya zage ta tas. Yanzu ba ta da komai. ‘Yan kuɗin da ya rage mata sun ƙare, Hafiz kuwa ba komai yake iya mata ba, don ya ce ba zai iya da yadda take cin uban kuɗi ba. Wannan dalilin ya sa zaman lafiya ya ƙaura a gidansu, in har za ta nemi abu ya ce mata ba shi da shi, to yanzu za su hau sama kuwa. Yau, damben ya kai su da zagin uwa ka uba ka. A take a nan Hafiz ya yanka mata jan kati da saki 3 ɓaro-ɓaro a jiki. Shewa ta buga da faɗin ta fi nono fari, ita ma ta gaji da zama da shi, don haka ya tattara inasa ya bar mata gidanta. Ko a kwalar rigarsa ya kwashe kayansa ya bar gidan, dama shi ma ɗin yanzu babu komai. Matsalolin Lubuna sun idasa durƙusar da shi, ba shi da komai yanzu na a zo a gani. A washe gari Lubna ta ɗaga gidan ta sayar da komai da ke cikinsa, suturinta kawai ta ɗiba. Ta salami 'yan aikinta, Bilki kawai ta bari ta tattara suka koma gidan Mom. A gidan Mom ɗin ma ba wani daɗi ba ne ba, don ita ma komai ya ƙare daga ita har su 'yan biyun duk sun fita hayyacinsu ga ciwon yunwa da ke barazanar kama su. Tashin hankali 10 su 'yan biyu na ganinta suka faɗa jikinta suna kuka. Momi yunwa muke ji sosai. Rungume su ita ma tana kukan tausayi. Mom ta share hawayenta tana kallon Lubna da ke rungume da twins ta ce, baby, ke ma ba kya samun lambar Safwan ɗin? Mom kenan. Wallahi aƙalla wata na 2 kenan ba na samun lambarsa. Anya kuwa Safwan ba cin amanar mu yayi ba Mom? Aƙalla watan Safwan 5 kenan da tafiya da kuɗinmu, amma ko naira 1 bai taɓa turo mana ba da sunan riba. A lokacin ma da muke samun nasa, kullum zancensa bai wuce mu jira sa ba dai. Gaskiya Mom, na fara jin tsoro. Baby, wallahi ba ke kaɗai ba, ni kaina a tsorace nake. Amma lafiya na ganki da kaya haka? Mom, Hafiz ya sake ni. Saki kuma baby, me ya zafi haka? Mom, bar matsiyaci. Tunda Safwan ya tafi mana da kuɗi, 'yan kuɗin da ke hannuna suka ƙare. Hafiz ya fara canzawa, idan na tambaye sa kuɗi ba zai bani isasshe ba. Sai ya ce ai ba ni kaɗai ba ce ba, yana da wata matar har da 'ya'ya. Ni da shi kusan kullum dambe, yo ni Mom ina ruwana da matarsa.
ko wasu 'ya'yansa ɗin wofi. Jiya da safe mun tashi ko kayan abinci babu a gidan sai na ce ya bani kuɗi na je na siyo. Shi ne fa ya ɗauki 50k ya bani. Ni kuwa uwar me 50k za ta min? Ko a sayan naman gidan ba ta ƙare ba? Na ce masa sun yi kaɗan, shi kuma ya ce min ba shi da wasu. Haushi ya kawo ni wuya na zage shi, shi ne ya mare ni, ai kuwa ne ta danna masa ashar. Ya bani saki 3. A yau ɗin nan na sai da gidan. An jima kaɗan za su turo min kuɗina. Kuka mom ta saka tana faɗin lallai baby na ƙara tabbatarwa ba ki da hankali wallahi. Yanzu nan saboda kuɗin cefane kika kashe aurenki? To ina motocinki? Yo mom, tun yaushe na saida su? Ɗaya kawai ta rage min wadda nake shiga, ita ma ba wani lafiya ta cika ba. Kuka sosai mom take yi, Lubna kam ko a jikinta. Dan bata ga abin kuka ba a nan. Daga ƙarshe ma 'ya'yanta ta ɗiba suka fita. Shopping ta yi musu mai yawa sannan suka dawo gida. Turus ta yi don ganin Suhaima zaune tana rabsar kuka duk ta rame ta lallace. Sai uban ciki rinɗime a sanye Lubna ta zauna tana faɗin Suhaima, ke kuma lafiya? Kin ga kuwa yadda kika koma kamar matar ƙauye? Kuka Suhaima ta kuma fashewa da shi tana faɗin, ba dole ki ganni haka ba baby? Ramadan ya yi niyyar kashe ni da raina? Ki duba duk halaccin da na yi ma Ramadan a rayuwa, bai gani ba. Duk da na gane ba shi da komai, na yi masa sutura na zauna da shi. Yau kusan wata 2 kenan ya min wayo da daɗin baki. Ya karɓi 'yan sauran kuɗin hannuna wai zai fara kasuwanci. Ni kuma saboda yarda da ni da shi na ɗauka na bashi a ce tikitin iskanci da karuwa a hotel ya buɗe. Da kuɗin ban sani ba. A hankali ya bi duk ya sai da motocin gidan, ashe har da gidan ban sani ba. Yau da safe sai ga waɗanda suka sayi gidan sun zo. Wai sun ba mu notice nan da gobe mu kama gabanmu. Ina cikin tararrabi da jiran Ramadan sai ga takarda ya aiko min. Wai ya sake ni kuma na fara zuwa ganin likita. Saboda shi an tabbatar masa yana da HIV. Ya kuma tabbatar ni ma ina tare da ita. Ta ƙare magana da rushewa da matsanancin kuka. Daga mama har Lubna ma kukan suke yi, su twins dai sai kallon suke yi da 'yan aikin gida. Yau su kam duniya ta musu kwasan kyanwa, Allah ya sa mu dace amin. Bayan wasu shekaru, abubuwa sun faru da yawan gaske, ciki har da ciwon ɓarin jiki da ta kama mom. Sakamakon nuna Safwan da aka yi an kama shi da hodar Iblis shi da wasu abokan kasuwancinsa. Su 8, har ma an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar harbewa. Wannan ya sa ta yanki jiki ta faɗi a wajen, tun daga nan babu wani sashi na jikinta da ke motsi. Wannan ne ya sa jinya ta zame ma Lubna biyu. Dama ga Suhaima kwance wajen shekara 1 kenan tun da ta haihu mace. Yarinyar ma har ta yi wayo. A baya tana shan magani. Da 'yan kuɗaɗen da suka rage musu da wanda Amir yake taimaka musu. Dan yanzu shi kaɗai ne mai ɗan akwai a cikinsu. Shi ya sa ya riƙe matarsa gam don ita ce sila ta zamowarsa na gari. Har ya iya riƙe kansa, yanzu ma yaransa 2. Suhaima tana ganin ta samu lafiya ta fara wasa da shan magani, shi ne fa ciwo ya durƙusar da ita. 'Yan aikinsu kuwa ai tuni kowa ta gudu ta bar su, abinci kansa ba don Amir ba da ba su ci ba. Kowa duk wata yana ƙoƙarin kawo mata kayan abinci gida. Su 'yan biyu kuwa da suka zama 'yan mata ai sai da addu'a kawai. Su 'yan biyu kuwa da suka zama 'yan mata ai sai dai addu'a kawai. Dama dai yaro yana koyi ne da abin da ya gani ana yi a gidansu. Yanzu haka sai su haɗa kwana 2 ba sa gidan, suna can yawon gantalinsu. Lubna ta yi kuka har ta rasa hawaye, sai yanzu tunanin ya Umar yake addabarta. Neman ganinsa take yi ruwa a jallo, amma ta rasa hanyar ganinsa. Su ya Umar kam, ai sai dai mu ce alhamdulillah. Ƙofofin arziki sun kuma buɗewa ta ko'ina daga siyar Asma'unsa sun murje sun zama manyan ababen alfahari ga dangi. Yanzu haka yaransu 3, bayan Fodiyo ta haifi mai sunan Inna Binta kenan. Amma suna kiranta Batul, sai kuma mai sunan ya Umar.
wato Umar Faruk shi ma suna kiransa Affan. Tuni ya canza masa gida mai kyau da tsari, rayuwarsu suke cikin soyayya da ƙaunar juna. Ga 'ya'yansa ababen sha'awa da burgewa dole ne ka gansu su baka sha'awa. Fati, Rafi'a, Hasiya duk sun haihu, su ma ana ta shan soyayya su da mazajensu. Haka ma ɓangaren su Inna da su Mama komai alhamdulillah. Anti Sa'ada, Anti Saratu da Mufida su ma dai komai normal. Kowa yana cikin kwanciyar hankali. Abotar Yazid da ya Umar da Muktar kam sai abin da ya gaba. Sun kulle kansu tsam, ba sa sake da wata kafa da za ta rusa su. Haka ma matansu da 'ya'yansu. Amra da Afra na zaune a falon ƙasa duk sun baje kayan sweet da samarinsu suka siya musu. Lubna da ke zaune a gefe tana ɗura ma Mama ruwan ti don shi ne kaɗai yake wucewa. Shi ma sai da cokali ake ɗan zarara mata. Lubna duk ta lalace ta yi baƙi kamar ba Lubnan nan 'yar gayu ba. Ta fita hayyacinta sosai, a yanzu ma sai ta haɗa kwana 4 ba ta yi wanka ba, saboda damuwa da tashin hankali da suka yi mata yawa. Mama ma da ke kwance wata idonta ne kawai ke aiki tana ta kallon su Amra. Da hira ta kaure a tsakaninsu kowa na kiran saurayinta ya fi na 'yar uwarta. Da ƙyar Soyayya da ke kwance gefe ta ce Afra ta zo ta ba ta ruwa ta sha. Baki Afra ta turo gaba tana ƙunƙuni da ƙyar ta ba ta ruwa tana yatsuna fuska. Dan ƙyanƙyamin da suke yi yanzu. Hawaye ne ya ziraro a kumatun Soyayya ta tuna kanta a da. Da yadda ta yi holewar da ta fita sa Amra amma ga yadda rayuwarta ta koma. Lubna ta harara Amra ita ko babu tsoro ta rama tana faɗin ki ji min momi me na miki za ki harare ni. Afra ta taɓe baki tana danna sweet a baki ita dai Lubna bata ce komai ba. Sai can kamar an tsikari Afra ta ce momi yau mun ga wani abin mamaki wallahi. Kamar Lubna ba za ta tanka ba sai kuma zuwa can ta ce na me? Mall ɗin da guys ɗin nan suka kai mu da ya gama haɗuwa, wallahi momi komai akwai a wajen. Rai ne kawai ba a sayarwa. Ya fi haɗu sosai. Amma kin san me muka gani? Hoton wani kyakkyawan mutum shi da matarsa da yaransa 3. Shi ne mai wajen wallahi abin al'ajabi. Tana masifar kama da Amra. Ƙaramin ɗansa kuwa kamar ni na haife shi saboda kamar da muke yi tab. Ai kamar ta ɓaci. Amra ta karɓe zancen da faɗin, ai wallahi Afra, har muka zo gida ina ta tunaninsu. Ni dai haka kawai na ji a jikina muna da dangantaka da shi. Gaban Lubna ne ya faɗi da sauri ta ajiye kofin tea ɗin da take ba Mom ta ce ya sunansa. An fa rubuta a jikin picture ɗin, Afra, ya ma? Ni kam na manta. Da sauri Afra ta ce matar dai sunanta Asma'u shi kuma mutumin Umar Faruk sai yaransa. Usman Fodio da Batul Affan. Zambar Lubna ta miƙe tana faɗin ku tashi mu je ku nuna min wajen. Wani kallon sama da ƙasa suka yi mata sai kuma suka bushe da dariyar shaƙiyanci. Cikin dariyar Amra ta ce, haba momi, a haka za ki bi mu wajen kamar an kwato ki daga bakin kura? Ina ma laifin ki ɗan yi wanka ki canza kayan nan. Allah mom, tsami ma ba kike yi. Yau kwanan ki 3 ba ki yi wanka ba shi yasa ko kusa da ke ba na son zama. Hawaye suka cika ma Lubna ido wai ita ce yau 'ya'yanta ke kiranta da tana tsami. Lallai rayuwa kenan ta tabbata alhakin Umar kaɗai ya isa ta tsinci kanta fiye ma da yadda take a yanzu. Haka ta tafi ta yi wanka sannan ta zo suka tafi suka bar Mama da Suhaima a gida don har da Habiba. Diyar Suhaima suka tafi. Hankalin Lubna ya tashi sosai da ganin hoton ya Umar da Asma'u. Da alama 'ya'yansu ne tare da su a hoton. Jiki a sanye suka ƙarasa inda Haris da Sadam ke zaune. Bayan Lubna ta gaishe su, don Amra da Afra babu wannan a tsarin tarbiyyarsu. Ko gidan Amir suka je haka suke yi. Lubna ta fara tambayar su ko Alhaji Umar na nan. Su dai sai Haris kallon su kawai suke yi don ko kaɗan bai gane Lubna ba. Shi da ma Sadam bai santa ba amma idonsa na kansa Amra da ke ta tanar cingam kas kamar da Amra take yi da ya Umar. Ta ba shi mamaki ya kama Afra da Affan. Haris ne ya ƙarfin halin faɗin baya nan ya je gida yanzun nan kai yara.
Da sauri Limna ta ce ko za ka ba mu kwatancen gidan don girman Allah? Shiru suka yi su duka don su kan ba ma su yarda da su ba, kowa dai ya san yadda rayuwar ta lalace yanzu. Labuna ta rusuna kamar za ta duka tana ƙara roƙon Haris don ita ma ba ta gane shi ba. Salam ya ce baiwar Allah. Ke kan me yasa kike son ganin ya Umar? Da ƙe ta iya haɗiye yawu ta ce ni tsohuwar matarsa ce waɗannan kuma 'ya'yansa ne. Ta nuna su Afra. Idanu Amra da Afra suka zaro suna faɗin 'ya'yansa. Can kuma Haris. Can kuma ta yi wani uban zullo shi ma yana ƙare ma Lubna da twins kallon mamaki. Tabbas alamu da yawa sun nuna gaskiyar Lubna musamman kamannin Amra da ya Umar. Cikin masifa ya kira su waje ana cikin haka sai ga Yazid ya tambayi abin da ke faruwa Haris ya faɗa masa. Hannu Yazid ya ɗaga masa ya ce a'a daina korarsu ku shiga mota na kai ku. Ba don Haris ya so ba Yazid ya ɗauki su Lubna a motarsa sai gidan ya Umar. Afra da ke gaban mota tunar zuciyarta ta kyasa Yazid. Asma'u da ke zaune a falo ta ci kwalliyarta, gefenta masu aikinta ne suna zaune. Sai hira suke zuba mata tana dariya, ita babu ruwanta da girman kan nan irin na ajiyoyi. Da gudu Fodiyo da Batul suka shigo falon suna kiran Ammi, Ammi, mun dawo, mun dawo. Ita ma cikin azama ta mige ta tare su. Tana farin cikin dawowar 'ya'yanta ababen alfaharinta. Suna cikin murna sai ga ya Umar ya shigo ɗauke da Affan a hannu, shi ma sanye cikin kayan makaranta. Shi da Affan ɗin ta haɗa ta rungume tsam a jikinta shi ma ya Umar. Kyakkyawan tarba ya mata tare da manna mata sun ba a goshi. Affan ya ce, Ammi, yau antinmu ta ce, na fi kowa ƙoƙari a kilas ɗinmu. Masha Allah, na haka nake son ji. Ya Umar ya ce, autar lafiya Hajiyata? Idan ma za ki dage auta ne bai zo ba har yanzu shi ne zai zama ƙanin Affan na tara. Sosai Asma'u ta zaro ido gaba, ya Umar famin asiri mana. Ukun ma ai an sha fama kafin su zo. ‘Yar dariya ya Umar ya ce a hakan kuma nake jiran tara nan gaba. Haba dai wasa kake yi wallahi. Sai da suka zauna sannan ya ce babu wani wasa da gaske nake yi, shiru ta masa ta je ta kawo masa abin sha. Sannan ta fara cire ma Affan kayan makaranta. Su ma su Fodiyo duk sun cire kowa yana ƙoƙarin nuna mata homework ɗin da aka ba su suka ji sallamar Yazid. Yaran kowa ya da abin da ke hannunsa suka kwasa da gudu suna faɗin oyoyo dadi. Rungume su Yazid ya shi ma yana faɗin oyoyo yarana. Ya Umar da Asma'u dai kallon su kawai suke yi suna dariya. Labna da su Amra kam suna baya sai kalle-kalle suke yi a gidan. Sai ma yanzu su Asma'u suka gansu. Ko kaɗan Asma'u ba ta gane Labna ba, bare su Amra. Amma kuma kamar da suke yi da shi ya saka ta ƙura musu idanu. Shi kam ya Umar suna shigowa ya gane su duka don ɗazan ya ga Afra da Amra a motsinsa tare da wasu samari biyu. Kuma ya ji a jikinsa 'ya'yansa ne. Har hawaye sai da ta yi a lokacin yana ƙara yi ma Labna Allah ya isa. Don a sanadinsa yaransa suka lalace shi dai bai taɓa 'yar kowa ba. Tun yana saurayi bare yanzu. Amma ga wasu suna lalata 'ya'yansa ta dalilin halin mahaifiyarsu. Yazid ne ya ce masu Labna su zauna duk suka zazzauna. Asma'u ta kawo musu abubuwan motsa baki, ran ya Umar a ɓace ya tashi zai bar falon. Da sauri Yazid ya riƙe hannunsa yana faɗin, kar ka manta, a tsakaninmu babu jayayya. Idan ya Umar ya yi jazir saboda ɓacin rai ya juya yana kallon Yazid. Ka yi haƙuri, ɗan uwana. Wannan jayayyar ta sha bamban da wadda ba ka so. No Umar duk ɗaya ce. Don Allah ka yi haƙuri, ka zauna please. Sai da ya Umar ya yi kwafa sannan ya zauna Amra da Afra kam ai tuni sun nutsu don ba su ga wajen wargi ba. Su dai su Fodiyo suna tsaye a gefe suna kallon iyayensu. Labna da Haidar, ya Umar. Labna da ya Umar bai amsa mata ba, bata damu ba ita ma ta kalli Afra da Amra ta ce, ku gaida shi. A mamakinta sai gashi sun gaida shi har ma da Asma'u. Su ma dai bai amsa musu ba sai ma cikin tsawa ya ce, Labna, me ya kawo ki gare ni? Da wani shiri kuma kika zo yau? Tsawar babu wanda bata razana a falon ba, Affan ya kankame Asma'u yana kuka. Dan ba su taɓa ganin baban nasu ba a irin wannan yanayin ba.
Ɗaukarsa ce tana lallashi. Fodiyo da Batul ma duk sun maƙale a jikin Yazid. Ƙasa Lubna ta duro tana kuka da neman gafarar ya Umar. Ka gafarce ni da iyayena da ‘yan uwana Umar. Wallahi duniya ta koyar da mu hankali. Mun yi nadamar abin da muka yi maka Umar. Yanzu ba mu da abin jayayya sai kai. Dukiyar da muke taƙama da ita ta ƙare, ciwo da baƙin cikin rayuwa su ne suka maye gurbin arzikinmu. Umar, ka yi haƙuri ga 'ya'yanka nan zan maido maka. Don Allah kar ka ce ba za ka karɓe su ba. Umar, wallahi na san ni kaina ina gab da kamuwa da wani ciwon ne. Rayuwar da su Amra da Afra suka saka kansu kawai ta isa lafiya ta barazana. Da sauri ya Umar ya ɗaga mata hannu a hasale yana faɗin. Suka saka kansu ko kuwa kika saka su ciki? Allah shi ne shaidata ban taɓa zina da 'yar kowa ba. Amma ta sanadinki ga 'ya'yana suna yi. Lubna, kin cuce ni, kin zalunce ni. Ya ma za a yi na yafe miki? Kin raba ni da 'ya'yana, ashe ba don ki kula da su ba, sai don ki watsa musu rayuwarsu. Wata 'yar kwalla ta tarar masa a gefen ido, Yazid da Asma'u ne suka saka baki wajen taya Lubna neman gafara. Da ƙyar ya haƙura, Afra da Amra suka zo suka rungume shi suna kuka su ma. Yau ce rana ta farko da suka gane kuskuren da suka so tafkawa a rayuwarsu. Allah ya taimake su ya tsare su ba su taɓa ba ma. Ba su taɓa ba ma wani saurayi kansu ba sai dai soyayyar shan minti da romance da samarin sukan yi da su. Shi ma ya Umar rungume su yayi, yau ga 'ya'yansa sun dawo gare shi. Bayan ƙwace su da aka yi daga hannunsa na tsawon shekaru. Daga nan wajen Asma'u suka zo ita ma suka rungume ta ba su manta da ita ba suka rungume 'yan ƙannensu. Da ba su san su ba, Lubna sai daɗi take ji. Ga hawayen da sun ki tsayawa, ta rungume su Fodiyo ita ma tana jin da yanzu ƙila ita ce ta haife su amma sam zuciya da ruɗanin duniya ya hana tsaida zuciyarta waje ɗaya. Ai ga ta nan a makarantar nadama. A nan ta bar su twins kamar yadda Asma'u ta buƙata, ai kuwa kan ya musu daɗi. Sai jan 'yan ƙannen suke yi a jiki, su ma da yake suna da sauran sabo. Har sun saki jiki da su. Washe gari ya Umar ya je har gidan su Lubna. Ya ɗauki Mom da Suhaima ya kai su asibiti. Mom sai kuka take yi babu bakin magana, haka ma Suhaima tana ta kuka da neman gafarar ya Umar. Ta sanar da shi su ne ita da Mom suka yi ta zuga Lubna a kan ta rabu da shi. Tun ba ta amince ba, har ta amince, ya Umar sai dai kawai ya yi murmushi ya ce ya yafe musu. Cikin wata biyu jikin su Mom da Suhaima ya yi kyau, don yanzu Mom na iya yin magana kaɗan-kaɗan. Taiga dai ba ta fita sosai, haka ma Suhaima alhamdulillah jikin nata ya yi kyau. Mom sai saka ma ya Umar albarka take yi. Tana ƙara neman gafararsa, ko da yaushe yakan ce ya yafe musu. Asma'u kam ba ta taɓa gazawa wajen kawo musu abinci ba, kullum safe da yamma. Duk sanda Lubna ta gansu da su da 'ya'yansu sai ta yi kuka da nadama mai. Maimakon Umar ya yi baya, kullum sai ma gaba yake ƙarawa. Ta guje shi saboda karayar arziki, yau gashi shi ne yake taimakon su da dukiyarsa. Ta yi kuka har ta gode ma Allah ta yi nadamar rayuwa da shi yasa aka ce, idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to yayyafa ma naka ruwa. Idan kuma Allah ya jarrabci bawansa, ba don baya son shi bane ba. Ita kam ta ga zahiri akan Umar. Ita da 'yan uwanta kam duk yayin da tasu rayuwar ta ƙare. Sun rasa a lokacin da na ya Umar ya dawo. Allah ka shirya zukatanmu, ka ganar da mu gaskiya. Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Karayar Arziki. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada, wanda ne kuskure Allah ka yafe mini. Ku ci gaba da kasancewa da Manha Hausa Novels domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.